A wannan sabon bidiyon namu zan nuna mana wani sabon platform ne wanda wannan platform din tsare-tsaren shi sun sha bamban da ragowar platform da nake kawo mana. Dalilin da yasa nace haka kuwa shine shi wannan platform din yana da hanyoyin recharging guda biyu. Zaka iya recharging da USDT kuma zaka iya recharging da naira. Haka idan kudin ka sai kai minimum withdraw kana so zaka withdrawing, zaka iya withdrawing ta naira kuma zaka iya withdrawing ta USDT. Sannan wannan platform din duk mutum daya idan ka gayyata ya je recharging za su baka tukuicin naira 500 wanda kuma minimum withdraw na wannan platform din shine naira 1500. Ba tare da na cika mu da surutu ba, daure ka biyo ni har karshen wannan bidiyon domin ganin yadda tsare-tsaren wannan sabon platform suke. Amma kafin mu je zuwa ga bidiyon kada ka manta idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel to don Allah ka danna mun subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zabi all. Nagode, mu je zuwa bidiyon. Alaikum wa rahmatullah, barkamu da dawowa. Kafin mu je zuwa ga nuna muku wannan platform din, kada ka manta a kowanne platform da aka kawo maka yana da kyau ka tsaya kai binciken ka kafin ka sa kuɗi a ciki, domin kuwa platform a koda yaushe za su iya tashi kuma su tashi da kuɗin ka. To yana da kyau duk wani platform da aka kawo maka ka fara bincike akai kafin ka saka kuɗin ka. As usual, kamar yadda aka saba, na sa maka link na register wannan platform a description na wannan bidiyon, wanda da zarar ka taba zai nuna maka wannan fuska. Wannan shine fuskan da zai kawo ka idan ka taba link din da na sa maka a description na wannan bidiyon, wanda zaka fara zuwa ka shigar da number wayarka. Bayan ka shigar da number wayarka sai ka zo nan ka shigar da password. Da zarar ka yi haka shikenan sai ka zo nan kasa ka shigar da verification code, wato wannan code din da suka baka a gefe. Kana haka shikenan kawai sai ka danna nan kasa inda aka sa sign up now. Yana gama loading, wannan shine fuskan da zai kawo ka, wanda kuka duba a nan gashi sun fara baka sharuɗan wannan platform din. Idan kana so ka ga yadda tsare-tsaren wannan platform yake, nan option na tsakiya za ku ga inda aka sa VIP, nan ne inda zaka shigo. Bayan ya wuce zai kawo ka na inda yanda tsare-tsaren nasu yake. Tsari na farko shine zaka iya fara ne da naira 3000, wanda kullum zaka rinka samun naira 170, wanda da haka an kudin ka sai kai minimum withdraw na to 1500 zaka yi withdrawing. Sai kuma VIP 1 wanda shi kudin sa shine naira 10000, wanda shi kuma a kullum zaka rinka yin tax guda 10, duk tax ɗaya na a naira 55. Daily income din abin da zai rinka zo maka shine 550. Kun ga kenan idan 10,000 ka sa, duk bayan kwana 3 zaka iya kai withdraw a wannan platform din. Kada ka manta da tsarin kai iya binciken ka kafin ka saka kuɗi a kowane platform. In kai wannan ƙasa za ka gadi shine yanda tsare-tsaren nasu yake. Yanda kuma za ka yi deposit a wannan platform shine a wannan ƙasa za ku ga inda aka sa recharge, nan ne inda za ka shiga. Kamar yadda na gaya mana ana iya recharging da USDT ko kuma da naira a wannan platform din. To a nan ƙasa gurin recharge channel za ku ga bank card 1, ga bank card 2, ga kuma last wato USDT. A nan sai ka zaɓa da me kake so za ka yi musu depositing. Mu yanzu zan gwada mana da bank card 2 ne, wanda kuma a nan ne za ka shigar da amount ɗin da kake so za ka yi depositing ɗin. Bayan ka zaɓi amount sai ka danna na recharge now. Wanda kamar yadda kuke gani yanzu ga ya kawo mu wajen da suka bamu bank detail, ga bank name din nan KUDI, ga kuma sunan account name din nan, ga kuma account number na a gas. Gurin narration ka tabbatar ka copy wannan code din da suka baka saboda samun matsala. Daga nan sai ka yi screenshot na receipt din da ka tura musu kudin ka zo ka sa a nan, da kuma sender name naka sai ka danna submit. Wanda successful kudin ka za su hau kan dashboard ɗinka sai ka zo ka saya order. Idan kuma kudin ka sai kai minimum withdraw za ka zo nan ne inda aka sa mine. Bayan ya gama scrolling sai ka shiga nan inda aka sa withdraw money, wanda daga nan ne kamar yadda kuke gani ya kawo mana munan yana a bank card ne, wato za mu yi withdrawing na naira. In kuma na USDT za ka yi withdrawing sai ka zo ka canza ka mai da shi zuwa TRC20 din nan, sai ka zo nan kai adin na wallet address ɗinka. A nan sama za ku ga inda aka sa plus, nan ne inda za ka taɓa sai ka je ka kwafo wallet address ɗinka, ka zo kai pasting nashi a nan, ka kuma sa real name naka wanda ka buɗe a exchange da shi kenan. Bayan ka cike sai ka danna nan add. Idan kuma da naira za ka yi sai ka yi nan bank, ka shiga nan wajen bank card. Shi ma sai ka danna nan inda aka sa click to add, wanda yana wucewa da kai zai kawo ka nan ga jerin bankuna sai ka zaɓa. Sai kuma nan ka zo ka shigar da account name naka, a nan kuma sai ka cike bank detail, wanda daga nan ne kawai sai ka zo kai submitting ka danna withdraw. After 1 hour za su tura maka kuɗinka ko kuma ƙasa da haka. Wannan shine yadda tsare-tsaren wannan platform yake. Kada ka manta ka iya binciken ka kafin ka saka kuɗi a kowane platform. Nagode da kasancewa da ni a wannan bidiyon, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.